muridi. Ni rashin ki ba ni da tantama sai na cimma wadi. Domin kin zamo min na garkuwar jikina watan jiya. Rashin ki za ya sanya na birkice habibiya ina kike. Ni ba ni so kiyo nisa da ni da ke nake ta tutiya. Al'amari na so ni za na so ki gane da girma yake. Ki san zuciya daure kisa shirinki ya yarda bai gudunki a zuciya saka ki habaɗiyar saraki ganin kike ta ɗoki ya yarda bai barinki kima kisa shirinki iya wuya. Yau da gobe